Allah ma rusuni yawa ga wannan addu'a zan ba ku shi ma akan jikan manzo Allah ne. Akwai kudin da na gaya muku wanda sayyidina Umar ya bari a doka dukkan jikokin annabi ana ba su, sai ya zamo an jinkirta zamanin Ma'awiya ba a ba Hassan ne ko Husaini daga cikin jikokin annabi dai ba a ba shi ba. Da ba a ba shi ba sai ya tashi ya je da kansa, sai ba a ba shi ba sai bakin ciki ya dame shi, sai manzo Allah sai ga manzo Allah sai manzo Allah ya ce ka karanta Allahumma ahrusni bi ainika allati la tanam wa kannufni bi rukunika alladhi la yaram warhamni bi qudratika alaina fala nahlik fa anta raja'na fa kam min ni'matin an'amta biha alaina qalla bika shukrina wa kam min baliyatin ibtalaitana biha qalla bika sabrina ya man qalla inda ni'mati shukri falam yahrimni wa ya man qalla inda baliyati sabri falam yahzunni wa ya man ra'ani Allah hadaya falan yabdahni wa ya dal ma'ruf alladhi la yanqadi abadan wa ya dal ni'mati allati la yusa adan nas'aluka an tusalli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa bika adra'u fi nuhur al-ada'i wal jabbirin allahumma a'inni ala ad-din wad dunya wa ala al-akhirati bit-taqwa wa hafizni fi ma gimna wa la takilna ila anfusina fi ma hadarnahu ya man la tadurruhu dhunubu wa la yanqusu al-afu hab lana ma la yanqusu wa fir lana ma la yadurruka innaka antal wahhab fa nas'aluka tamamu shukra ala al-afiyati wa nas'aluka ginan an-nas wa la hawla wa la quwwata illa billahi. Wannan manzan Allah ne ya sanar wa sayidina Aliyu sayidina Hassan a cikin bacci, ya ce karka sake tambayan wani ka karanta wannan, sai aka ninka kudin so aka turo mar. Wannan masu neman kudi to gashi nan kwaji, kar mutum ya ce rubuta mar, ka bi a hankali ko ka nemo ko ka duba alfawzu wannan jata akwai a ciki. Na gama.